An haifi marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam a garin Daura a shekarar ta 1962, ko da yake wani lokaci yakan cewa shekarar 1964. Marigayi Sheikh Ja'far ya fara karatun allo a gidansu a wurin mijin yayarsa, Malam Haruna, wadda kuma ɗan uwansu ne na jini. Daga nan kuma sai aka mayar da shi wajen wani Malam Umaru a wani gari wai shi Goza, kimanin kilomita 9 arewa da Daura, wadda shi ma akwai dangantaka ta jini a tsakaninsu, wadda kuma shine musabbabin zuwarsa Kano. Bayan sun zo Kano ne tare da wannan malamin nasa a shekarar ta 1971 ko shekarar 1972, sai suka zauna a makarantar Malam Abdullahi, wadda asalinsa mutumin jamhuriyar Nijar ne amma yake zaune a unguwar Fage a Kano. Tun kafin zuwansa Kano, tuni marigayi Sheikh Ja'far ya riga ya fara haddar Alkur'ani mai girma, wadda ya kammala a shekarar 1978. Bayan da malam ya kammala haddar Alkur'ani mai girma, kasancewarsa mai sha'awar ilimi, sai ya shiga makarantun biyu lokaci ɗaya a shekarar 1980. Ya shiga makarantar koyon Larabci ta mutanen ƙasar Misira a cibiyar yada al'adun ƙasar Misira, wato Egypt Culture Center, sannan kuma ya shiga makarantar manya da basu yi boko ba a masallacin Adult Evening Classes. Tun a lokacin shekarunsa sun wuce shekaru na firamare, amma duk da hakan a wannan lokaci shine mafi kankanta a ajinsu. Hakan ya rage wannan karatu gida biyu, wancan makarantar ya je da daddare bayan sallan isha'i, wancan kuma ta koyon harshen Larabci da yamma. Ya kammala waɗannan karatu ne a shekarar 1983. waɗannan kuma shine ya bashi damar shiga makarantar GATC Gwale a shekarar 1984, kuma ya kammala a shekarar 1988. A shekarar 1989 malam ya sami gurbin karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, a inda ya karanci ilimin tafsiri, wadda kuma ya kammala a shekarar 1993. Sannan kuma Sheikh Ja'far ya samu damar kammala karatunsa na digiri na biyu masters a Jami'ar Ƙasa da Ƙasa ta Afirka da ke Khartoum a Sudan. Sannan kuma kafin rasuwarsa ya riga ya yi nisa wajen karatunsa na digiri na uku, wato PhD, a Jami'ar Usman Dan Fodio da ke Sokoto. Daga cikin malamansa na ilimi akwai malaminsa na farko mutumin ƙasar Masar Sheikh Abdulaziz Ali Al-Mustafa, da kuma Malam Nuhu a unguwar Dandago, wadda malam ya karanci ilimin fiqhun Malikiyya da wasu littattafai na hadisi a gurinsa, da kuma Malam Muhammad Shehu mutumin Lokaja, wadda malam ya karanci nahwu, sarfu da balaga da adab a wajensa. Akwai kuma Sheikh Abubakar Jibrin, limamin masallacin Juma'a na BUK. Akwai kuma Dr. Ahmed Muhammad Ibrahim, shi ma na Jami'ar Bayero da ke Kano. Daga cikin malamansa na jami'a kuma akwai Sheikh Abdulrauf da Dr. Khalid Asab. Daga cikin karatuttukan da malam ya karantar da su sun hada da tafsirin Alkur'ani mai girma, Kitabul Tauhid da dai sauransu. Wasu daga cikin ɗaliban malam sun hada da Malam Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, da Malam Sani Abdullahi Abdulhamid Dorayi, da Malam Abdallah Usman Gadon Kaya, da Malam Usman Sani Haruna, da Malam Ibrahim Abdullahi Sani, da Malam Ali Yunus Muhammad, da Dr. Salisu Shehu, da Malam Shehu Hamisu Kura, da Malam Anas Muhammad Madabo. Kafin rasuwar malam ya fara gagarumin aikin rubuta tafsirinsa a harshen Hausa a karkashin cibiyar Sheikh Ja'far Islamic Documentation Center. Marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya rasu ne a ranar Juma'a 26 Rabi'ul Awwal shekarar 1428, wadda ya zo daidai da 13 ga watan 4 2007, sakamakon harin da waɗansu 'yan ta'adda suka kai masa a daidai lokacin da yake jagorantar sallan asuba a masallacin Juma'a na Ɗorayi. Ya rasu ya bar mata 2 da 'ya'ya 6, yayin da aka haifa masa na 7 kwanaki 58 daidai bayan aiwatar da wannan kisan gilla a kansa. Dubun dubatar mutane ne daga ko'ina cikin kasar suka halarci jana'izarsa, kuma an binne shi a magabartar Ɗorayi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah saka masa da gidan aljanna, amin summa amin.